Saraki ɗan majan jere, Saraki uban talakawa ne, Saraki mai san al'umma ne, Saraki Allahu ya dafa ma. A gaida mazan kwarai ɗan majan jere, al'ummar ƙasa su ne maka barka da sallah. a gaida mazan kwarai ɗan majan jere, al'ummar ƙasa su ne maka barka da sallah. Assalamu alaikum sallama na yau ga mutane, al'ummar jere hamdala yau a gare mu ne, tsira da aminci na saka gun manzan mu ne, manzan farko da ƙarshe mai san jama'a ne, alhi ashabu na saka sun yi aiki ne, gaɗa rasulu annabi sun jajirce. A gaida mazan kwarai ɗan majan jere, al'ummar ƙasa su ne maka barka da sallah. Amma ji a gaida kai dole in yi kirari, saraki mazan kwarai nisan baya fari, al'umma sun yaba da aikinsa na gari, ya san darajar su taimako ke yi a gari, tilas mu yaba masa shi muke alfahari, amma ji hasken al'umma Allah ya tsare ka. A gaida mazan kwarai ɗan majan jere, al'ummar ƙasa su ne maka barka da sallah. Mun zo mu gaishe da kai da murnar sallah, Allah ya taya ma ɗan maji hafi sallah, al'ummar jere ne suna murnar sallah, babbar sallah ce sun gaida sarki Allah, yayi ikonsa har gashi yau take sallah, Allahu ka maimaita mana ranar sallah. A gaida mazan kwarai ɗan majan jere, al'ummar ƙasa su ne maka barka da sallah. A gaida mazan kwarai ɗan majan jere, al'ummar ƙasa su ne maka barka da sallah. Haƙurinka da juriya za mu bi ka saraki, Allahu ya dafa maka magajin sarki, ka tanadi komai za su sha mamaki, da sannu a sannu ilimin ka za ta yi aiki, jere gaba ɗaya suna neman aiki, jikan Ali zaki ɗan mata na gaishe ka. A gaida mazan kwarai ɗan majan jere, al'ummar ƙasa su ne maka barka da sallah. Jere garin albarka da san al'umma, dan maji muna ta addu'a da aikin girma, dan ka rike al'ummar ka kana masu hidima, kana ta taimakon su shi yasa kai sama, ba ka gazawa ko kaɗan za ka yi hidima, Allah ya taya maka baba sarkin gobe. A gaida mazan kwarai ɗan majan jere, al'ummar ƙasa su ne maka barka da sallah. Ya zama dole in durkusa wa mazaje, a fagen daga da su ake ba shi garaje, dan maje ikon Allah ne ku bar yin garaje, kasar mu gaba daya har turai yaje, abban su basmane na gaida mazaje, kullum du'a'i muke Allah ya kare. A gaida mazan kwarai ɗan majan jere, al'ummar ƙasa su ne maka barka da sallah. A gaida mazan kwarai dan matan jere, al'ummar ƙasa su ne maka barka da sallah. A gaida mazan kwarai ɗan majan jere, al'ummar ƙasa su ne maka barka da sallah.